al'ummar jihar Kano a yayin da muka fito muna shirin fita za mu je kwakwaci a lokacin da za mu je mu kai ma mai girma gwamnan jihar Kano ziyara kenan watakan injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Gawuna kai wa ga ma Gawuna ne halin da zamu ta yi kwakwaci gida Abba Kabir Fatima mai kwandala a goshi, Fatima mai gogala, Fatima na ce na kwankwaro shi, Fatima mai dan wake, ga ale nan ku kan shiga shi, Fatima mai dan wake, ni na ce dai babu yashi, Fatima mai dan wake, dole an zo gini da yashi, Fati a dangare, Fatima mai zogala.